Tofa, bayan fitar sabuwar waƙar Fati Niger ta samu kyautar gida da mota a ƙasar waje. Sakamakon waƙar da ta mayar ta martani zuwa ga Rarara bayan taɓa shugaban ƙasar Niger da ya yi. Wanda yanzu haka ne muke ɗauke da wannan zazzafan labari tafi da kuma zafafan rahotannin. Kamar yadda a yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Don jin mu irin dauke da sabuwar wakar da muke tafa da ita da kuma jin cikakken labarin wanda muke tafa da shi a wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin nan masu sauraro kada ku manta ku daure da ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan bidiyoyinmu dauke da zafafan labaran wa'anda muke tafa da su ɗin da zarar mun dora. To yanzu haka masu sauraro za ku ji cewa tabbas kwarai da gaske Fati Niger ta yi matukar kokari sakamakon kare mutuncin shugaban kasar Niger da ta yi na wato fitar da wannan sabuwar waka don wato mai da martani zuwa ga Rarara din, wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa Fati Niger tare da kusan waka sun haɗe kansu don wato ganin cewa sun fitar da waƙoƙinsu a tare don wato bayyana wa 'yan Niger jin daɗin su da kuma wato ci gaba da tunzuro shugaban kasar Niger don ya ci gaba da aiki akan abubuwan da yake yi. Kamar yadda yanzu haka dai masu raro za ku ji cewa tabbas kwarai da gaske Fati Niger fa ta yi matukar kokari sakamakon fitar da wannan waka da ta yi da kuma kare mutuncin shugaban kasar Niger din, wanda hakan ya matukar ba wa 'yan Niger mamaki kuma ba su taɓa yin tunanin cewa za ta iya aikata hakan ba. Masu sauraro dai a yanzu haka kada ku manta ko in ce kada ku sha'afa ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka don wato ku ci mu da irin dauke da zafafan rahotannin sababbi waɗanda muke tafa da su da kuma sababbin waƙoƙin namu waɗanda muke tafa da su a yanzu haka. Amma muddin ba ku danna mana subscribing ba masu sauraro da alamar ta ƙararrawar sanarwa to ba za ku taɓa samun waɗannan zafafan labaran namu ba dauke da sababbin rahotannin waɗanda muke tafa da su ɗin da zarar mun ɗora. Tabbas a yanzu haka duk wata matsala da kuma wani rikici ya kusa karewa wanda ke ci gaba da faruwa tsakanin wato Rarara da kuma 'yan Niger din, wanda a yanzu haka ne za ku ji cewa Fati Niger ta iya bakin kokarinta wajen ganin cewa ta faranta wa shugaban kasar Niger don wato ci gaba da yin aikinsa kamar yadda ya saba. Maganganun Rarara ba za su taɓa yin tasiri ba sakamakon wato hana shugaban ƙasa cani yin aiki akan abin da ya niyyaci, wanda hakan abu ne mai matuƙar wuya wa 'yan Niger din. Masu sauraro dai ku ci gaba da biyo mu har zuwa bidiyon na gaba don za ku ji mu dauke da wasu sababbin labaran waɗanda muke tafi da su ɗin da zarar mun dora. Amma kada ku manta masu sauraro kafin ku wuce ɗin ku daure da ku je ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun wasu labaran namu. Mun gode.